واي كيف في يوتيوب تشانل ابر الفهري. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan kayatacciyar tasha ta mu mai taken Wake Baffa YouTube channel wanda muke kawo muku wannan shiri mai taken daga masu kallon mu shiri ne wanda muke tattaunawa da jama'a mai musu tambayoyi su bada ansa domin farin cikin ku ku ji dadi mu ma mu ji dadi Abubakar Umar Whiteman ni ne nake gabatar da shi a kowane mako mu sha kallo lafiya a kai ne an baka kyautar giwa ba za ka siyar ba kuma ba za ka kashe ta ba ba kuma za ka yi kyautar ta ba ya za ka yi da ita salamu alaikum sunana Gambo soran dinki idan aka bani kyautar giwa ba zan kiwata ta ba ba zan siyar ba za ka iya kiwata zan iya kiwata ta kuma ba zan ci ba ba ka ci ba ba kuma ka bayar kyauta ba kuma ba ka siyar ba ba zan ci ba ba zan siyar ba kuma ba zan bada ita kyauta ba sai in samu waje in kange ta ta zama min ni ba ta hada ba ta haya ko a ringa zo ana kallo ana biya na kane an baka kyautar giwa ba za ka sayar da ita ba kuma ba za ka bada ita kyauta ba kuma ba za ka kashe ta ba shin ya za ka yi da ita assalamu alaikum sunana Mustafa Kyaure daga bakin asibiti sai in kiwata ta za ka kiwata ta zan kiwata ta Allah to me za ka ringa bata eh abinda Allah ya sare wanda na san tana ci shi zan dauka an bata muna godiya an baka kyautar giwa ba za ka kashe ta ba ba za ka sayar da ita ba kuma ba za ka bada ita kyauta ba ya za ka yi da ita sai in dinga hawa giwa ba za ka siyar ba ba za ka kashe ta ba kuma ba za ka bada ita kyauta ba ya za ka yi da ita to gaskiya ne mu ba san me zai yi eh kun ba za ka kyauta ba kun ba za ka bayar ba kun ba za ka kashe ta ba eh kuma ba za ka siyar ba ya za ka yi da ita sai in sake ta kai ne an yi maka kyautar giwa ko an ce ba karka siya karka kashe kuma karka bayar kyauta ya zaka yi da ita kan da kashe eh karka bayar kuma kan da bayar kyauta kuma karka siya kuma kan da siya ya zaka yi da ita kan da kashe kuma kan da bayar kyauta to sai an bata kura